ka daɗai mini garkuwa shugaba ka da sokoki su ɗauke ni bai yabo yayi masu zagi su yi ni annabi ke suturta ni na wadatu da kai wadata na daina ganin kowa ya janye ni har kai na amana mance saboda ganin ka bazan takaice ba shugaba ko yadda ni ilimin da a baya ba a yi rubutu ba shugaba ka zuban fahimtar da kai ko kirji bai kiyaye ba shugaba ka yi mun katanga da karfe ba zan daina roko ba da sharri da masu sharri na insi da jin duka mai da su ba in fashin duka zan shaƙa ya zamo daga kunkatatacce daga iska ta kaɗa to ta ƙaran san ka kaɗai suturtacce da zo ko a zo min na ƙulla alaƙar san ka ƴantacce Mahamudu da kai na saba ba zan taɓa gane abin da ba kai ba Allah bai yi ma aini ma daga ƙarshe so nake nai shahadar ƙauna shi nake nema a kashe ni da san kaya mun ta hal irfani ina ta so ni ba ko sanya zamo silar mutuwa ta na dai roƙi alfarma duk wanda ya so ni dan kai ka so shi ba zan bari in hawaye ba Allah bai yi ma